Kamfanin simintin Dangote ya zama kamfani na farko a Najeriya da darajar jimillar hannun jarinsa ya kai naira tiriliyan 10. Hannayen jarin Dangote sun ƙara daraja da kaso 9.99 cikin 100. Kowane hannun jari ɗaya darajarsa ya kai naira 592.6 kamar yadda kafafen watsa labarai suka bayyana. Sannan wata majiya a kamfanin ta tabbatar wa TRT Africa Hausa. A ƙarshen shekarar 2023 ne kamfanin simintin na Dangote shine na uku a da darajar jimillar hannun jari a kasuwar hannun jari ta Najeriya NGX. Daga matsayi na uku ne kuma kamfanin simintin na Dangote ya koma matsayi na ɗaya a wannan sabuwar shekara, inda ya samu tagomashi da kaso 85.2 cikin 100. Kowane hannun jarin kamfanin ya ƙara daraja daga naira 319.9 a farkon wannan shekara zuwa naira 592.6 a ranar Litinin. Kazalika kamfanin simintin Dangote shine na biyar a darajar jimillar hannun jari a Afirka. Hakan da ya ƙara fitowa da fikira ta Alhaji Aliko Dangote, attajirin da ya fi kowa kuɗi a Afirka, ta gudanar da harkokin kasuwanci. Idan ba a manta ba, a watan nan ne matatar mai ta Dangote ta soma fitar da diesel da man jirgin sama, kuma har ma ta amincewa 'yan kasuwa na Noman da Ipman da kuma Dapman su ringa sayar da mai ga 'yan Najeriya. Rukunin kamfanonin Dangote ya ce matatar man tana iya fitar da tankoki mai 2,900 a kowace rana. Masana da dama suna ganin fara aikin matatar Dangote zai sa Najeriya ta rage shigo da tacaccen mai daga ƙetare, abinda ka iya rage farashinsa.